waye yafi kowa kyan hali? Ku ce mun manzon Allah. Wa yafi kowa kyan sahabbai? Wa yafi kowa kyan mata? Wa yafi kowa kyan yaya? Wa yafi kowa kyan gari? Wa yafi kowa kyan suna? Wa yafi kowa kyan iyaye? Amma duka wannan kyan kayar da an tara wa manzan Allah in an zo gurin iyaye ne, sabila da kai tantirin tsinanne ne, a nan ne zaka ce baka yadda ba. To Allah ya tsine ma zuciyar da take jin iyayen annabi suna da wani makoma ba aljanna ba. Allah ya tsine ma wannan zuciyar. Allah Ubangiji ya haramta mata alkhairin duniya da lahira. Dan wallahi bara mu roki shiriya ga wanda yake zagin iyayen manzan Allah ba, ko shiriya bara mu roka masa ba. Kaifa yahdil ilahu minhum quluban hashuha min habibihi albaghdha. Yayi Allah zai shirye ku, kuna yi wa manzan Allah bukulu, kuna yi wa manzan Allah bukulu, ba ku san iyayen manzan Allah, Allah ya ji kansu kuna musu hasada. Allah ba zai ji kan, Allah ba zai tausaya muku ba, Allah ba zai ba ku shirya ba. Wannan hadisi da na karanta al-Imam Shafi'i, al-Imam Suyuti ya inganta shi a cikin al-Jami'ul Kabir, al-Imam al-Baihaqi yana da shi, al-Imam Tabarani yana da shi. To za mu dawo kuma mas'ala biyu wanda ita ce ainihin ma maudu'in wannan hadisi da suka dogara da shi, wanda da wannan hadisin suke rashin kunya suke zagin manzan Allah, shine hadisin Hammad ibn Salama, wanda zan karanta wannan hadisin yanzu. Haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba haddathana Affan haddathana Hammad ibn Salama an Sabit an Anas anna rajulan qala ya Rasulullah ayna abi qala fi an-nar falamma kafa da'ahu faqala inna abi wa abaka fi an-nar. Wannan shine hadisin. Hadisi ne na al-Imam Muslim, wanda Abubakar ya bada labari daga Ibn Abi Shayba, wanda Affan ya bada labari daga Hammad ibn Salama, daga Sabit daga Anas ibn Malik. Wani mutum ya zo gurin manzon Allah, sai ya ce manzon Allah aina abi, ina babana, ina makoman babana? Sai annabi ya ce finnar, dan wuta ne. Falamma kafa, da ya juya yana tafiya yana cikin damuwa, sai manzon Allah ya kira shi sai ya ce inna abi wa abaka finnar. Ai ni ma din a bangare na akwai wanda ike wuta kamar yadda kai ma baban naka yake wuta. To da wannan hadisin suka dogara, wanda wannan hadisi alal hakika abun kunya ne musulmi ya zo ya kafa hujja da shi domin ya kai iyayen manzon Allah wuta. Abun kunya ne kuma jahilci ne da ya kai matuka. Don su wanda suke kafa hujja da wannan hadisin daga jijiyan wuya suna suke ce muslim ne ya rawaita, muslim ne ya rawaita, muslim ne ya rawaita. Wanda hadisai nawa muslim ya rawaita, wanda ma an karyata hadisin, an ce hadisin karya ne. Ba ma muslim ba, mun san cewa sahihul bukhari ya fi sahihu muslim. Sahihul bukhari shine a gaba, to sahihul bukhari ma akwai hadisan da bukhari ya rawaita ya inganta, wanda albani ya zo ya karyata hadisin ya ce karya ne gaba ɗaya ma, ya ce da'ifi ne hadisan. Akwai hadisan muslim da yawa wanda ibnu taymiya da kansa ya karyata hadisan, ya ce waɗannan hadisan ƙarya ne, makzubatun ala rasulillah, ƙarya aka yi wa manzan Allah, annabi bai faɗa ba, an kirkira wa manzan Allah ne.